jama'a yan uwa mutanen jihar Zamfara, yan jarida wanda suke nan, ina muku kai tsarin tafi da musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alfarin yana son amfani da wannan dama, zaman wannan shine haɗuwar mu na farin bayan Allah ya hannunta muna wannan zaɓe wanda aka yi na yan takarkari wanda ya hada da gwamna da yan majalisu na jiha da yan majalisu na tarayya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan nasarori wanda muka samu. Allah ubangiji kuma ya saka muku alheri ga irin yarda da amincewa wanda kuka yi ga yan takarkarinmu wayanda muka sa wayanda suka shiga wannan gasa. Mun ga yadda mutane suka yi hukasa suka fito, an fito kwaya da kwarkwata, an zaɓi cancanta. A cikin tarihin jihar Zamfara ba taɓa zaɓe wanda ya kayatar ba kuma ya burge a idanun mutanen duniya kamar wannan zaɓe wanda aka yi. Wannan zaɓe wanda aka yi ya nuna cewa lallai talaka yana da ƙarfi ta hannu na ko ta yatsa ta ya canza duk wata gwamnati wanda ba mai adalci ba. Wannan zaɓe ya zama da karan gwadin dagi wanda muna ganin daga yanzu insha Allah jihar mu ba za ta sake shiga hannun 'yan jari hujja ba. Jama'a jiha ku kuka kafa shi, ko muna fatan wannan abu ya daure. Allah subhanahu wataala ya saukar da Aisha cikin jiha waɗanda suke ganin cewa suna da ƙarfin mulki ko kuma suna da kuɗi ko suna da wata gadara wanda ya fi su mai da abu hannun subhanahu wataala. Allah ya nuna musu ba haka bane. Mulki dai har yanzu yana nan ga hannun shi yake ba wanda ya so kuma ya an shiga wanda ya so, kamar yadda wannan zaben ya nuna. Saboda haka ina taya mutanen da Zamfara barka da arziki da wannan tarihi wanda suka gaba. A duk faɗin Najeriya babu inda aka yi zaɓe irin wannan. To saboda haka ina kira ga wasu jihohi musamman na wannan yanki namu da su koyi irin wannan abu wanda talakawan jihar Zamfara suka fitar, su ma su canza duk wani shugaba wanda bai da amfani ga jama'a. Wannan shine kiran da yake. Muna godiya gare ku. Dalilin kiran wannan taro na doga manema labaru shine na daya mu ba da wannan sako wanda muka bayar na godiya, na biyu kuma mu ƙara tunantarwa cewa akwai zaɓe na gaba wanda ba iya kammalawa ba, wanda ya hada da na sanatoci ko kuma ya ce sanata na Zamfara ta tsakiya da kuma ɗan majalisa na tarayya na Bukuyu da Gumi da kuma ɗan tarayya da kuma ɗan tarayya ɗan tarayya na tsakiya Gusau Safe. Saboda haka muna kira ga mutane da su fito kwansu da karkacin su kamar yadda suka saba na nuna cewa su yi to ko yanzu mu ba da wannan mu haɗin kai wanda muka bayar kwanakin baya, saboda muka cewa 'yan takarkarinmu sun samu nasara. Kada mutum ya ga cewa wannan ba wani abu ne ai ko bai zo ba za a yi, ba gaskiya ba ne. Duk wata ruwa wanda yake cewa muna da irin wannan rashin kammala zaɓe, muna kira gare ku da don Allah don annabi wannan sako ina ba da shi a madadin zababben gwamna shi Dr. Dauda Lawal, wanda insha Allah gobe da kanshi za ku gan shi kuma zai kara faɗa muku wannan. Wannan ina wannan kira gare ku ya zama wajibi gare mu a matsayin da jam'iyya, saboda mu tabbatar da ko yanzu wanda mutane ke so su ne suka ci zaɓe. Muna godiya gare ku, don Allah muna kiran ku gobe a fito a daure a yi yadda aka yi wancan karo a zaɓe a kasa a tsare a raka a tabbatar da kada ba wurin nan sai lokacin da aka ce 'yan takarkarin mu sun ci ko banza. Ina son ku tuna wannan tamkar jihadi, kada mu manta akwai tazara, mun ba su tazara wanda yake cewa
ban ga yadda za a yi su cimma wannan tazara ba. Yan Allah ya da muna kyautata yakinin cewa yanzu ma za mu kare musu abin da ake ce makanta. Saboda haka don Allah ta annabi kada ya zama cewa mun ɗauke hankalinmu. Wancan karan ma ba yunkurin ma na yanzu zai wuce haka. Wannan shi ne kira. Abu na gaba kuma da ya sa muka kira wannan taro na gaugawa shine cewa mu yi magana akan barazana wadda take waruwa gare mu a matsayin mu da ko kuma ga wasu 'ya'yan jam'iyyar. Idan ba ku manta ba a hukuma 'yan sanda ta rarraba takardu tana gayyatar wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na cewa su tabbatar da sun je Abuja. Wayannan kuma 'yan jam'iyyar namu mai yawancinsu wanda zaben central ne ya shafa. To sai muke ganin cewa to menene wani kira mutum yanzu musamman da yake a cewa an ce akwai zargi wanda aka yi na mukana kisa ko abu na hana na zaɓe. Sai muka ga kawai wani abu ne wanda yake sani gudana wanda su kansu kila jami'an tsaron ba su fahimci cewa ana son a yi amfani da wannan dama tasu bane a ci zarafin wasu 'yan siyasa. To muna ganin wannan kira da ake musu bai rasa nasaba kila da abokan adawa mu maybe ko sun ce sun ba da wata kara wadda ba haka ba. To amma Allah wa alamu kira da jami'ar ita hukumar zaɓe hukumar police ta yi ba ya rasa da nasaba da wata ƙara wadda ba gaskiya bane wadda aka ji aka yi musu. Ba mu rena kiran da hukumar 'yan sanda sai mana ba, amma babban kalubalen da muke da shi kamar da kuka sani shine cewa akwai rashin tsaro a wannan hanyar tamu ta Gusau zuwa Zaria. To kwanakin baya ma akwai report wanda aka samu cewa an ɗauke wasu mutane a nan wanzamai da kusa da makasar. Da su muna ganin cewa yanzu ba lokacin tafiye-tafiye ba ne, yanzu lokaci ne wanda ya kamata duk inda Allah ya sa mutum ya tsaya yi ibada bakin gwargwado. To mun roƙi shi shugaban police inspector general na police da ya taimaka muna wannan ƙara wanda aka sa Abuja a can ofishi na yi. To don Allah don Allah muna kira gare shi a dawo da ita nan kusa. Laihin da ake zargin mutanenmu sun yi a nan guzu aka ce su yi laifi. To me yasa da ɗauki ƙara a kai ta Abuja? Muna roƙo gare shi a bisa girma da ɗaukakar da Allah ya mishi. Wannan abin da ya faru wannan ƙarar da aka sa ofishi ne ya gaggauta moto da ita nan guzu nan karkashin kwamishinan police saboda mutanenmu kasa shiga hatsari wajen tafiya kada wani abu ya sami gare su. Wannan roƙo da muka yi muna jiran sakamakon wannan sako da kai, amma saboda mun san shi bakin gwargwaro mai adalci har yanzu muna tunanin insha Allah zai tabbatar muna da wannan bukata da muka yi. To wannan muna son mutane su sani wannan barazana ba ta ba mu tsoro ba, kuma ba za mu yi kasa a gwiwa ba, kuma tun da ba ta doka wadda muka karya ko yanzu a matsayinmu na 'yan kasa za mu yi mu tabbatar da duk wata dama wadda constitution ko kuma kundi na tsarin mulki na kasa ya bamu. To saboda haka ina son kira ga 'yan jam'iyyar mu kada su damu da wannan abu wanda ya faru, kada ya sa su ga kamar akwai wani kalubale, kada wannan ya zama to dalilin da ya sa ba za su yi tuba ranar zaɓe su yi basa. Wannan abu insha Allah mai gyaruwa ne kuma za a gyara. Abu na gaba kuma da ya sa wannan taro ya zama dole gare mu a jam'iyyance a matsayinmu na jam'iyya wadda ta ci zaɓe, wadda kuma da yadda Allah za ta kafa gwamnati a watan Mayu 29 ga wata. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu kira mutane waɗanda ake kokari a yaudara da wasu abubuwa waɗanda sun hada da kayan gwamnati. Kayan gwamnati ne, ba wani maluki wanda zai yi ɗaukar kayan gwamnati ya baka. Kayan gwamnati ba kayan gwamna bane, ba kayan kwamishina bane, ba kayan duk wani mai mukami bane. Kayan gwamnati ne.
tun da gwamnati ta nemi ta canza ba wani wanda yake da hurumi ya ɗauki kayan gwamnati ko wani uri ne ya mallaka maka a matsayin naka ko cinikayya ko wani duk wanda ya sai kayan gwamnati to ya san ya sai kayan sata don dole a dawo. muna da labarin akwai wasu makarabai na gwamnati wanda suke amfani da wannan dama suna kokarin su soke wasu dama ko kuma certificate takardar mallaka na wasu hilaye a mai da su da wani saboda a ba wasu. to muna son mu hana mutane wannan baya bisa tsari. Lalle an yarda gwamnati tana iya jaye takardar da ta bayar na kowane hili muddin wannan jaye wanda za su yi za a yi ta ne saboda ta taimaka masu. to duk wani hili da aka sani za a soke shi saboda biyan bukatun wasu, to duk wanda ya aishi wannan hili ya sani ya aishi abin da ajab kuma ba yiwa ya zama tuwa ya abu babu tsari. muna kira ga masu wannan su sani mai tsari, to ba za mu yarda da a haddasa wata rigima ba wadda zaɓaɓɓen gwamnan mu zai zo ya gada a dinga yanta. to muna kira gare ku don abin da ya hada da kayan gwamnati kada mutum ya yi saurin zurawa ya sani ma ko ba daɗe bincike sai ya kawo, kuma idan ba ya abin da bisa ka'ida ya sani gwamnatin da za ta zo za ta walwale shi kawai saboda haka kowa ya hankali. muna kira ga waɗanda suke ganin cewa suna dama yanzu can ba su taimaka mutane ba, yanzu ne suke ganin wai za su taimaka mutane, kuma taimaka su za a yi sai an taimaka wani saboda Allah don annabi suke. muna kira ga Yesu wannan ba lokacin da za a yi wannan abubuwa ba, kowa ya tsaya bakin matsayin da Allah aje shi a ƙara hakuri. nan ba daɗewa ba za ku ji mu namu kwamiti wannan makawa na an san mulki daga gwamnatin da muka kayan ta. akwai wasu shaidannu da suka yi amfani da wannan dama na canjin gwamnati suna mutane alkawari za su ba su hilaye gaban wasu makarantu kamar nan zaka kama gigas da sauransu wai saboda a yi kantuna. to kowa ya sani cewa ba kowa yake da wannan hurumi ba. wannan abu ba lokacin yin shi bane. muna ba da shawara duk wani wanda yake da kujerar gwamnati ya gaggauta zuwa ya tara takardu ne na bayanan amanar da an gaba ta duke ta. wannan ba lokacin ba da hila ya bane ko kuma nora. idan muka kawa wannan kwamiti zai je bincike na kwakwaf kowace ministry da wajen aiki a tabbatar da abin da ya shiga na gwamnati yana nan ko kuma ga abin da aka yi. to saboda haka don Allah da annabi kada kowa ya yarda a yaudare shi. akwai wasu kuma wayanda ba ma nan takaito ba su yi ne ta hanyar yi ma mutane alƙawarin mukamai ko kuma samun musu aiki don ɗaya a haddasa ma gwamnati mai zuwa rikici kala-kala. muna labarin wasu ma'aikatan gwamnati da ake so a ɗaukaka musu wasu kujeru, wasu cikinsu ma ba su cancanta ba. to idan an baka kujera ta gwamnati da sunan wayan maka alfarma, to kada ka yi saurin kiran mutane wurin walima saboda komai yana iya kasance da haka ta ka gani. saboda wannan gwamnati za mu zaɓi ba ta shi mai bace komai za a yi shi bisa ka'ida, kuma duk abin da aka yi daga yanzu ko kuma daga ranar da aka ce mun ci zaɓe har zuwa lokacin da aka yi roba sai mun mishi bincike mun tabbatar da cewa an sa shi bisa bigire na fi sabilillahi ba cuta ba cutarwa ga talakan jiha ko aljihun jiha ko kayan jiha. jama'a wannan shine makasudin da ya samu da fatan kowa Allah ubangiji ya sa sha ruwa lafiya, Allah ubangiji ka kiyaye mu, Allah ka tsare mana jiha, Allah ubangiji ka tabbatar muna da duk wani tunani wanda muke mai girma gwamna mai jiran gado Dr. Dauda Lawal.